Allah shi ne ya yi kyankyaso, shi ya sauro, shi yi kuda. Bakin iya binciken da na yi a duniya a laboratory har yanzu ban samo dalilin da Allah ya sa yi wannan abubuwa ba. Me amfanin sauro a duniya? Me amfanin wasu abubuwa da muke gani dan adam ba zai iya sani ba. Amma dai ba da za ka yi, sauro ina nan, kuda ina nan, kyankyaso ina nan. Da siffofinsa, asma'uhu wa sifatuhu. Duk abin da Allah ya ce sunansa ne ka yadda, siffarsa ce ka yadda. Da wanda ta dace da hankalinka da wanda hankalinka ya sabawa. Dole ka amince don ilimin Allah ya fi karfin hankalinka, ya fi karfin hankalina. To wannan shine hakikanin imani. Duk abin da Allah ya yi ka yadda akwai hikima a ciki. Wannan jahilcin yakan shafi wasu wani lokaci hatta ga masu mulki. Ina tuna a shekaru kaman 7 da suka wuce a arewacin ƙasar nan, daga cikin mafi girman jihohi da tasiri, akwai wanda ya sha giyar mulki a cikin jama'a, ce shi ya rasa me yasa Allah ya kirkiri sauro ne. Sauro su kudaden nan me yasa Allah ya yi su. Wai shi a matsayinsa na injiniya ya gama tunani bai san me yasa Allah ya yi wannan ba. Yanzu akwai imani a wannan wurin? Mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wanda ya sa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wani lokaci jahilci ba abun da baya sawa. Akwai mai mulkin da ya tsaya gaban jama'a ya ce annabi subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ya tsaya ya ce Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ya tsaya ya ce zamanin annabi Buhari, kamar yadda aka faɗa cikin ibada da hukunci. Tun ba haka ba a ce mutum yana shugabantan al'ummar musulmi amma yana challenging kudura da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To in akwai addini da sanin addini, to waɗannan ai ba ma mutane ba ne. Waɗannan bai dace ko wankin banɗakin masallaci a basu ba, in dai da ilimi ake abu. But haka aka samu kai a ciki, mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya yi ba. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci, Allah ya kare mu daga jahilai da kuma aikin jahilci. Don haka walakin albirra, haƙiƙanin nagarta, man amana billahi, wanda A suratul Baqara aya ta 26 Allah yana cewa Allah baya jin kunyar buga misali da abin da bai wuce sauro ba ko sama da shi, amma waɗanda suka yi imani da Allah to suna sanin cewa Qur'ani gaskiya ne daga ubangijinsu, amma wanda suka kafirce sai su dinga cewa me Allah yake nufi da wannan misali. Da yawa suna bata da shi, wasu kuma da yawa suna shiriya da shi, amma ba kowa ke bata da shi ba sai mutane fasikai. Allahu akbar. To gashi dai Allah ya gaya ma dalilin yin sauro cikin nafsin Alqur'ani mai girma, dan haka dan iya sai a koma makaranta. Wannan reza ni sani yake jikin Buhari ya kamata ya ce wayo Bello Yabo, ya yanki jikin Buhari da reza ya kamata ya ce wayo in dan halal ne, balle wani shege to yana mai dumuwan banza. To in zagi ne mun zaga, in kun ce an zaga mun zaga, sama ta fado. In suka an ka ce mun soka din, sama ta fado. Duk abinda an ga wani ya tahiye, duk abinda an ka ce mun yi. Lokacin da muna waɗancan kuna ina, ku te ku tafi Buhari nawa ya bamu. Haka yake, shi ya faɗi baya da komi. Lokacin da ya kira ne yana cikin maganganun da ya ce min ka ta balaga da ce a abin ni ba kuɗi, sai ce a'a lokacin da kun kai mana wancan kokari bamu da kodari. Haka ya faɗi da ka faɗi, shi ya faɗi da baki da bai da kodari. Maciyaci ne lokacin nan. Shi yasa ni ce da shi da duk wanda dukkan gani da kuɗi ya sata su yayi. In ko ba sata su yasu zo su faɗa mana a sana'ar mi sun kai yan shekarun gaba kai da sun ka sami wannan kuɗin. Sana'ar mi sun kai barayi ne. Suna ce mu wasu barayi, alhali su ne barayen. Su ne maciya amana. To shi ne lahin Bello Yabo. Ya an kai wa gaba ta yi ba a ɗauko wa gaba ita ma ba ta yi a ɗauko. Duk wata koyi miliyan wallahi ko guda ba ta aiki. Ko guda wallahi ba ta aiki bi iznillahi. Ku yi miliyan ku kulla duk abin za ku kullawa. Faqad ma anta qadin inna ma taqadi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da dan adam ke gudu Bello Yabo baya gudu nai. Akwai abin da ke sa mutum ya ji tsoro ya ki faɗin gaskiya ko ya sani ya take ta. To ni duk Allah ya jaye mai waɗannan. Wani abin da ya hukai ya faɗi ya kai shi gidan yari. Shekara ta 5 gidan yari. Shi 2 da rabi ya kama kuka. Ni biyan ni 5 calendar years da yi gidan yari, ba wanda ya ga kuka na hannu fito.
bayan na gama shekara biyar kuma with hard labor ni zama na gidan yaro ba ordinary zama gidan yaro ba with hard labor ku tambaye duk wayannan mun ka zauna da su da ma'aikata da hursunoni suna faɗa muku irin ta'annatin da an ka billa gidan shi ya buɗi da bushe min zuciya a yanzu ai gari komai ban tsoro sai ni ture gaba ɗai Bello Abu ba sakwace ne musulmi ne ba haushe ba sakwace kuma ma ko da an kama ni ma'aikacin gwamnati to amma an ka tsare ni nan gidan yari Sokoto in ya muri Kirista mutumin Abia ko Akwa Ibom Amdu Roba wanda confirm yayi robbery ya kashe ya amshi kuɗi ya hini freedom ya fi ni gata cikin gidan yari Sokoto abin to annacin da aka yi min ba awa in ya muri Amdu Roba irinsa in ya muri ya fi Bello ya buga to mi abban gani ba je mage wani irin dare abba ya gani ba sun hadu sun ka banni sai ni shekara 5 yanzu ni abu guda ɗaya abban gani shi Allah lahira ita nika so a kai ne yanzu in ba lahira ba wani abu da za ka yi wanda Bello ya bai gane shi ba in ka ce ka zagi Bello ya to yanzu in ka zagi Bello ya kai annanawa in ka ce kaza wai zagin Bello ya wai zagi dai za a yi uwa te kaza uba ne ka to sai mi in ka ce in ka iya ce o Bello ya ka hirata sai mi ko ba ya kallala cewa annan ba kafiri to sai mi shi ka ta zama kahira wallahi duk uwa da ta haihi Bello ya ta ɗebe ta kai shi wallahi uwa a ce ta haifi ɗa irin Bello ya na rince da Allah ba ta da takeici ko na azara don ta san ta haifi ɗa mai iya kashe mata faɗa kuma kowane iri don kai haihuwarka ya zan taulali kai ka zan taulali ga uwayenka Bello ya biya ragon suna ne daga duniya daga addini kai adda saura kai ba kai komi ba shi yasa ka gani wallahi ban gudu in mutu da a mutu da a yare duk wasu gudani gare ni don haka abin nan da an ka san mu da shi muna nan bisa gare shi in akwai wani ƙarfi mai irin rohe mu da baki muna shi muka son gani to Allah ya shirye da mu